cikin ruhi kisa na zauna asalar kirke so da kauna bebin bebi. Soyayya kaban da kauna a cikin ruhi kasa na zauna asalar kirke so da kauna bebin bebi. Baki ne ɗan faɗe idanu kallo kunne suke ta ce, in kyauta na zo na baki ta furan so ɗan tsaya kice, in kauna ta duki ruhi don Allah karki ja aji. Zancen kini nike kullum ba ni yin gaji, ruwan kauna ki bani in sha kar na zama kokon ashana. Ga ki biya kwari da baka na da sai ki zo ki harba. Asali ni ce nake ta kaunar ka, ba ni so ka mun nisa kar wata mata zo ta rabe ka. Ina da kishi akan ka kasan ba na bidar a kalle ka, haɗawar mu ne da kai ka san zama wanka na goye ka. Baby farin ciki na raina limami ango ne a gona, ba na shakkar kowa ya raban mu kware masa ga suwitina, ga suwitina. Kaunar ki a zuciya ta motsa mai shi yasa na zo na kalle ki. Na ci ado da kwalliya so ka yaban so ni da makalobiya. Harshen ki abu na ciwo komai in kika so shi ne zan miki. Kallon so nake yi maka so ka da ɗan kauna hada da soyayya. Alkawarin ki ne na ɗauka har abada ni za na dinga begen ki. Ka sa raina yayi sanyi da garin mu kai suke ta yin nuni. Uwa ta uba na sun gani sauran dangi su shaida za na aure ki. Baby kina da kyan hali aure na ma'ayi shi ba batun bashi. Ribar so ta zama aure kullum nake da yanki shi. Babu batun hayaniya soyayya ai dole sai da yanki shi. Na yi kama da sahibi na wanda baya so ya ganni na yi kunci. Muryar sa a koda yaushe sai na ji za na samu sassauci. Don haka ba na so